ya gama dace a rayuwarsa ta duniya. Wallahi shi yasa kullum in na tuna ki karewa Allah godiya nake wallahi. Ba sa kai miki da Malam abinda na saba yi ne da yanzu ma zan yi tuni. Game da maganar abokiyar zama na Zara. Malam ya kamata a san me ya kamata akan baiwar Allah ne. Ya kamata a yi fushi a kame ta haka. Ba komai wallahi tun da kika matsa da maganar nan insha Allah zan je amma ba dan haka ba wallahi sai dai uban ta ya kawo ta gidan nan. Sai ne zan je. Wallahi. Sannan kuma malam na maka laifi. Kamar na me fa? Yanzu na shafa gidan nan kaf babu ɗan abin da zan samu ɗora. Sai na tafi kasuwa. To shi ne na ce ni da zan bayar. Wanda ke kwantar da hankalin ki wallahi. Ai illa kai wa mutum lafiya ka ki gaya masa shine. Amma tun da ki gaya wallahi shi ki kwantar da hankalin ki kamar ma baki ba. Amma na ci abinci in ka maka ruwa. To shikenan. Ai ko biki ce daɗe ba na zaɓi iya kwanakin da zan yi a duniya. Na san abin da yake damunki ko ba ke bace matar Malam Ya'u. Kishiyarki Aule ita ta tsaya tsayin daka a kanki. Ba ki haihuwa nan. Ta bu dare ta bu rana ta bi yamma ta bu sunkuru ta bu lungu ta bu unguwa. Ta yi shige da fice akan yadda ba za ki samu karuwa ba. Ina da hanyar da zan taimaka miki. Zan baki magani. Za ki daidaici lokacin tana al'ada. Damunar jini, ruwan jini, ɗakin jini, kunun jini, lodayin jini, a damgolo ka aga jini sannan a zauna da kai a zauna akan jini. Sai kin daidaici tana cikin wannan al'adan. Daɗin daɗawa ina so in ƙara miki ki sani. Don mutumin duniyan nan yana da malami, in bai da malami yana da boka. Idan baka da guda ɗaya kana tare da wahala. Kin yi bacci. Amma ga sinadari zan baki. Ngo! Me nufin mu da mugun abu daga ni har ke in Allah ya da sai dai abu ya koma kansa amma ba abin da zai faru da mu. Allah kare mana ke. Assalamu alaikum. Ana ta tsifa ne? Wallahi kada ya ɗan yi datti na ce bari a sake tsefewa. Sake ki tsaki. Kana ta kona gaba wani da tika wannan kyalle da tamu. Kullum kan na sama.
Malam. Na? Yanzu ba ka gidan nan akwai abin da ya faru. Saboda ba ka nan. Bayan fitar ka ɗazu. Ka tafi kasuwa. Wannan yarinyar ta zo tana ta murƙusa su ciwon ciki. Dan dai na yi mata addu'a na tofa a wani ba ta sha. Sai ta dinga amai. Allah da ikonsa a cikin aman nan sai na ga wasu ƙananan abubuwa har guda 7. Na dudduba sai na ga shi laya layu har guda 7 a wannan yarinyar. Sai na bincike ta ke kwa ina kika je kika samu wannan ba kika haɗiya koko ya aka kika samu wannan. Ta ce ita babu abin da ta ci, ta dai shiga ɗakin babar ta Zara ta ba ta kunun tsamiya ta sha. Daga fitowar ta shine wannan ciwon ciki ya murɗe. Yanzu saboda Allah malam wannan kai yarinya me ta sani kuma ita za a dirawa abin ya wuce kaina kuma sai kan wannan yar kwaɗe da Allah ya bamu so ake a sabauta min ita. Wato wannan mata mugunta iri munafurci iri ka Allah sauke wallahi ba za ta yi nasara kan wannan yarinya ba. Ita kenan fa guda ɗaya ba mu da wata sai ita, sannan kuma za a zo a sata gaba ita ce ba madubin dubawan namu. Duk neman da nake fa saboda ita ne fa, to wallahi ba za a yi nasara ba in Allah ya yarda. Allah Hajiza ki haƙuri ba sai ta nasara wallahi.